to alhamdulillah haka shehu yake ba mu labari shehu Ibrahim Kaura ya ce waɗansu yara guda biyu sun ɓace aka yi ta nema a karasa hankali ya tashi ashe yaran sun je bakin wani kurmi sun tar da wasu zakoki guda biyu manya-manya mace da namiji matar tana kwanci a bayan mijin sai yaran suka zo suna kama kunnen mijin suna ja suna kama reronsa suna ja suna sa hannu a cikin bakinsa matar ta ce ranka yana yanzu haka zaka wani yaran nan suna maka haka wasa gyale su ba su san ni ba ne ta wasa da shi gyale su ba su san ni ba ne iyayen yara suka hango yara daga alhamdulillahi mun same su ga su sun zo kusa da yara sai ga manyan zakoyi guda biyu suka ruga a guje suka da yara sai ce to kin ga wanda suka san ni wali ai babun wasa bane sai dai wanda bai sani ba wali ba abun wasa bane wanda Allah ya zabe shi ba da ƙuri'a ba da bindiga ba da kin mekas ba shi kansa ya zabi wannan waliyin kowa ya yadda wanda bai yadda ba ohonza wanda zai gaba da shi yayi gaba da ni man adali waliyan faqad azantu bil harbi